وترانا اللهدي بيار غربيو الأول هجرار النبي دقا غريم مكة زوا مدينة نادي شكارة دبو دايا دقا يهودي دا عربة اندشدا وان دايا دا تاكوز غا سبتمبر شكارة دبو بيرا أشران دا هدو ميلادية دي مثالين كارفي ترانا صايفي زوا شايبيو نداري مدرسة قدام رسول والتعليم الأمهات مع الدراسات الإسلامية واللغات المحلية suka gabatar da maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka saba gabatarwa duk shekara karkashin jagorancin sidiya hajjia mariya shek khamis mai kudamu in sha Allah masoya annabi masu bibiyar mu aka fafa mu na sada zumunta ku ci gaba da bibiyar mu zamu kawo muku wannan maulidi daki daki in sha Allah ku kasance da mu dai a tashar mu dake kan YouTube channel mai suna manufa daya da kuma Facebook nan ma mai suna manufa daya da TikTok shi ma mai suna manufa daya da Instagram shi ma mai suna manufa daya har ma da WhatsApp number ga masu shiga gurbin mu na manufa daya dake WhatsApp sai su yi mana magana a wannan number +234 80 63 92 29 25 na kwar kullum Usman Sani Usman Sankowa ne muku fatan alkhairi Allah ya kara ba mu lafiya da zama lafiya bi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum manufa daya gani da ku gaba daya manufa daya subscribe and come on.